Yau na hito ina so in aika ma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani sako. Ina neman duk mutanen da sun ga wagga bidiyo masu son alheri, masu son Nijar su aika wagga bidiyo bakin gargado yadda sun ka iya. Har shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya gane ta. Maganar da an gare ni a nan wurin ita ce, nake so in gaya ma Abdurrahman Chani ya saurara abin da nake so in faɗi a cikin wagga bidiyo. In ta kai shi, alhamdulillah. In ba ta kai shi ba kuma wanda sun ka ta shi ma godiya ma Ubangiji. Ina so in tuno ma Abdurrahman Chani da cewa shugaban ƙasa ta ƙasa Nijar baki daya, shugaban duk mutanen Nijar da awakinta da dabbobinta da komi da cawa da itace da duk halitta da a cikin ƙasar Nijar yau shine Ubangiji ya azama wannan yauni. Shi yasa nake bin bayan shi. Amma ina so in tuno mai wani abu. Ubangiji da ya halicci ƙasa ya halicci wata da taurari da sama da mutane da mala'iku da annabawa da suwaye. Ubangijin guda ne. Amma a cikin abubuwan da muke nan muna ta gani, Abdurrahman Chani, ni da kai da duk sauran al'ummar ƙasar duniya mun san da ko Ubangiji ba a mai biyayya ba. Ko wanda ya halarci duniyan nan ba a mishi da biyayya ba. Amma abun da yake da shi bisa ga abun da yake shari'a da gaskiya da soyayya wadda take soyayya son abun da yake halitta shi duka dare da rana tun shekaru da shekaru yana nan yana musu alheri, yana kiransu don su dawo su san da cewa ba wani sai shi. Amma sananin abun da duniya take har yanzu akwai wadansu wadanda ma ba su ma yarda da akwai shi, ba su ma yarda da akwai shi, ba su ma yarda da akwai wanda ya halatto su. Balle kai da kake dan adam, kai da baka san abun da za a yi gobe ba, balle ka san abun da za a yi shekara mai zuwa. Shi yasa na tura maka wanga sako idan ya je gare ka, Ubangiji na gode mishi. Idan kuma bai kai gare ka ba, kuma Ubangiji na gode mishi da abun da za ya sa ga waɗanda za su saurari wagga magana. Abdurrahman Chani, Ubangiji ya auda maka nauyi na ƙasar Nijar baki daya. Shi yasa za ka san da cewa kana da makiyi hiye da masoyi, hiye da masoya, kana da maroka hiye da mataimaka. Wanga shi ne ya kamata ka gane, Abdurrahman Chani. Kai ne shugaban duk abun da yake cikin ƙasar Nijar baki daya. Da ya zama dan Nijar, da ya zama bakonta, da ya zama kace, da ya zama menene duka kai ne a shugaban shi. Kenan
ka yi hankuri, ka yi abun da ka san da shi ne gaskiya, na gabas, na yamma, na arewa, na gusum, duk abun da a cikin ƙasar Nijar naka ne. Ka yi lissahi, ka yi hankuri, ka yi nazari, ka yi lissafi, saboda mulki ba wasa ba ne. Waɗanga maganganoni kala-kala da ake nan ana ta yi, da kasan da cewa talamanke suna da yauni, sun hima waɗanda kake ji a cikin ƙasarka da kanka da kanka. Maganganoni waɗannan maganganoni mutane waɗanda ba ma na ƙasarka ba, kamar shugabannin ƙasashen duniya baki daya.